Assalamu alaikum, barkanku da dawowa Arewa Hackers TV. Wannan shine tutorial namu na 4 dangane da Thamus tutorial. A tutorial na baya mun koya muku yadda za ku yi deleting din folder, ku shiga folder da dai sauransu. In Allah yarda a cikin bidiyon nan za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yanzu abin da za mu yi shine za mu shiga cikin Thamus namu. Idan Thamus samu ta bude sai mu rubuta clear, mu goge, sai mu rubuta. A tutorial na baya mun koya muku ls shine shiga list kenan wurin, cd shine shiga folder kenan ko files ba, cd dot ita kuma ita ce ba dawowa baya, mkdir ita ce creating din folder. In Allah da a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Yanzu abinda za mu gwada muku pwd command. Idan muna so mu san location din inda muke, pwd za mu rubuta sai mu danna enter. Kun ga halin yanzu ta yi mana location din mu muna a home ne, kun gani /data/com/.thamox/file/home, kun gani muna cikin home ne yanzu kenan wurin. Idan kuma muka sanya cd dot muka dawo sai muka danna enter, sai muka sa pwd sai muka danna enter, kun gani ta dawo da mu cikin folder files kenan wurin. Mun baro daga cikin folder home mun dawo cikin folder files. Idan kuma muka sanya cd dot ya muka danna enter, ya muka danna pwd, kun gani ta dawo da mu cikin folder com.thamox kenan. Idan kuma muka sanya cd home, cd sai muka danna enter, ya muka sanya pwd, kun ga mun dawo cikin folder home kenan wurin ko. Idan kuma muka sanya cd Arewa Hackers, sai muka danna enter, sai muka sanya pwd, kun gani a halin yanzu mun dawo cikin folder Arewa Hackers kenan wurin. Sai kuma wani abu da za mu ƙara gwada muku, bara mu kilata mu na Thamox namu cd. Idan kuma wani abu da za mu ƙara gwada muku, idan muna so mu shiga cikin sd card namu ko kuma mu ga abubuwan da ke cikin abin ga phone storage na wayar mu, za mu rubuta cd/sd card sai mu danna enter. Idan muka danna ls za ga duk wasu abubuwa nan wurin da ke cikin phone storage na wayar mu. Za ku gani ga android ga this nan wurin, wannan da su ne abin ga. Idan kuma ina so in yi copy din wannan folder, in maida ta cikin abin gadi na cikin home storage na Thamox dina fa, ya zan yi, sai in rubuta cp, sai in yi pasting din wannan abin gadin, sai in yi copy din shi, sai in yi pasting din shi. A yanzu ni na yi pasting na shi, sai mu danna /data/com.thamox/files/home. yana da kyau kuma ku haddace wannan abin gadin /data/com.thamox/files, sai ku danna enter. Idan muka rubuta ls, idan muka sanya cd sai muka danna enter ls, za ku gani ga nan wurin ta yi mana copy dinta. Idan kuma muna so mu yi deleting din wannan fa folder nan ta cikin sd card, bara mu yi clear dan ku gane. Idan muna so cd/sd card ya muka danna ls. Idan muna so mu yi abin bara mu yi deleting din wannan, idan muka deleting dinta rm-rf ita ce dama da za ta ba mu yi deleting din file, sai mu danna enter ls, da mu rubuta ls. A halin yanzu kuna ganin ta goge mana ita, babu ita. Idan ko muka sanya cd muka danna enter, muka danna clear, za ta goge mana terminal namu. Idan muka danna ls za ku ga wannan. Idan ko muna so mu yi moving din wannan Arewa Hackers.zip din da mu maida ta cikin sd card namu, kawai za mu rubuta mb sai mu paste din wannan abin ga inda muka kwafa, sai mu sanya /sd card, sai mu danna enter, sai mu danna ls, za ku ga babu ita.
idan kuma muka sanya cd/sd card ya muka danna enter sai muka danna ls, za ku ga a halin yanzu ta yi mana moving ɗinta ta dawo mu ita cikin sd card namu. Idan kuma muka sanya cd sai mu danna enter clear. Sai kuma abinda za mu ƙara gwada maku date, idan muka sanya date command na date sai muka danna enter, za ku ga ta nuno mana kwanan wata da time di abin ga Wednesday January 26 ga time nan wurin ga shi nan wani 2022. Idan kuma muna so idan muna so mun shiga wuri ba mu kasa ita, bari mu shiga python gani yanzu. To idan muna so mu hito muka sanya control C, kun gani ba ta hido mu ba. Control C hitowa ce, control D da mun sanya control D sai muka danna control D kawai haka, kun gani ta hito da mu kenan wurin ko. Bara mu ƙara abin ga python da muka sanya control D, kun gani ta hito da mu. Da muka sanya python sai muka danna enter, da muka sanya control C bata fito da mu ba saboda ita ma hitowa ce, amma da muka sanya control D kun ga ta hito da mu kenan wurin. Ina ga duka anan za mu kawo wannan ƙarshen wannan shiri. In Allah da sai mu tara bidiyo na gaba. Wannan idan shine farkon zuwan ka wannan channel tamu, da ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana share ɗin shi, ku yi mana like.